Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maryam Salim Muhammad wadda aka fi sani da Maryam Fantimoti. Fantimotin ga kun shirya taro na kungiyar ku ta matan Kannywood ranar sallah. Shin akwai dalilin da ya janyo kuka haɗa wannan taro naku na matan Kannywood? Gaskiya ne, wannan shine karo na farko da muka shirya wannan taro na walimar sallah saboda mu tara junanmu, mu san fuskokin junanmu da mu na cikin gida Kano da bakinmu. Kowa ya san dan uwansa kuma mu yi abu kamar yadda ake cewa zumunci. Wannan shine makasudin wannan taro. To ita kungiyar daman kuna da ita ne can koko sabo kungiya ce? Gaskiya ne, kungiyar yanzu a haka ta haura shekara ɗaya da kafata. Wannan shine adadin dadewarta. To akwai dalilin da ya janyo ku kafa kungiyar ne koko a'a kawai radin kan ko ya kamata ku kafa kungiya? To dalilin da yasa muka kafa wannan kungiya ta matan K1 shine da yawan mu a cikin wannan sana'a da Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bamu. Malam Musa ana tsufa, zamani yana ajiya, wasu mu daga ciki kuma sukan daina ko sun yi aure. To mun saboda wannan abin muka haɗa wannan kungiya domin mu dinga taimakawa daga cikinmu waɗanda suke ciki suke damawa, sai su taimaka waɗanda Allah ya sa ba sa damawa ko sun yi aure ko rashin lafiya da yanayi na rayuwa. Wannan shine dalilin da yasa aka kafa ta. To bari ko gani ne kuka kafa kungiyar ne ko ku a'a kawai kun kafa ne dan nishadi? Ai duk abin da mutum zai kafa na alkhairi Musa baya daga cikin uwar bari ko wani gallaza ko wani abu. Kawai abu ne ka kirkire shi dan alkhairi ya zama kuma ka zama izina ga na baya. Kuma in sun taso sai su dora daga inda muka tsaya. Alfarmar annabi mun kafa ta ne don wannan tushe, shine jijiyoyinta na mu taimaka wa mata 'yan uwanmu waɗanda muke tarayya da su a cikin wannan lamarin, da waɗanda suka daina, da waɗanda suka yi aure, da waɗanda kuma suka samu irin a ce mijinki ya mutu, da wanda aka ce baki da lafiya. To don haka muka kafa wannan kungiya. Wannan shine gaskiya. To ya kamata Maryam Fantimotin waka ta yi wa mawaƙa masoyinta na duniya barka da sallah mafa da wake don su san cewar Fantimoti ce. Ba komai Malam Musa, zan iya insha Allah. Barkanmu da sallah masoyana, barkanmu da sallah masoyana, ina imanin fata masoyana, alamai mai ta mana amin, dan girman rasulu masoyana, Allah samu je shekara ta baɗi da baɗin baɗaɗa masoyana. Muna godiya Hajiya Maryam Fantimotin waka.